Gaskiya kasuwa tana yi. Alhamdulillah kasuwa. Mun ka suna tafiya. Kana ke tafiya. Assalamu alaikum. Da wano. Alhaji. Abubakar. Wallahi barka da Na gajiya. Alhaji an kawo kayan nan mota ne. Suna nan aje su? To a zuba su ga ɗaki daga yamma. Daga yamman nan. Ga sa tabbata an ƙiga su. A buɗe wannan ɗayan ma ke. Wa zuba su duk. Na daga yamman To ba damuwa. Wani inda a zuba su ba matsala. Yawwa. Alhaji ya bai mu da kani. Da ka alhamdulillah zan fita da ka ta 100. Mutane Alhaji. Da insha Allah. Amma mutum ɗaya nake son ba. Ai Alhaji abin da ya kamata. 1000 nan. Mutum 10 za a bawa. Mutum 10. Kaga 10,000. Aka ba mutum 10 yayi? Alhaji yayi. Ai Alhaji. Ya mun kai ne ba 100. Aje kuma ka ɗaya kuma ɗaya gaban ka. Amma tun da ka ci haka a ba mutum 10. Alhaji dan manzon Allah dan Muhammadu Rasulullahi Alhaji dan Allah a bani 100 nan. Kaga ni ne na hannun daman ka Alhaji. To ga 10,000. Alhaji. Ka ɗaya da matsalar gaban ka. Alhaji. Tun tara kuma na shiga gari. Taimaka a Allah da gaban sa in bashi. 10,000 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.